kotu ta ba da umarnin kamo jarumin fim ɗin Hausa Sadiq Sana Sadiq. Wata majiya ta sanar da mu cewa an yi garkuwa da jarumar mata watakan Sadiya Haruna. Kamar yadda sababbin rahotanni suka sami bima a yau, kotun shari'a musulunci da ke Hotoro a masallacin Juma'a da ke jihar Kano ta ba ta umarnin a kawo mata dan wasan Hausan nan na Kannywood watakan Sadiq Sana Sadiq. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa wani mai shirya fina-finai Aliyu Ahmad Ahannas shine ya shigar da kara Sadiq Sana Sadiq kotu don ya biya shi kuɗi don ya mai aikin fim kuma ya ƙi zuwa, sannan kuma ya ƙi dawo mai da kuɗin shi. Sannan mai karar ya yi korafin cewa aikin da Sadiq Sadiq ya ƙi ya jawo mai asara mai yawa. Alƙalin kotun mai shari'a Sagir Adamu ya ce Sadiq ya burjirewa umarnin kotun duk da cewa an liƙa mai sammaci a ƙofar gidansa da ke tudun Yola, amma ya ƙi halatta umarnin kotun. Shine sai ya baiwa ɗan sandan kotun umarnin kamo jarumin fim ɗin a duk inda yake, sannan a kawo shi a gaban kotu. Sannan kuma da zarar kotu ta ce da zarar an kamo ɗan wasan Hausan za su ci gaba da zama da shari'a. Da yake zantawa da manema labarai, Sadiq Sana Sadiq ya ce babu wanda ya bashi wani kuɗin fim daga gefe, amma ya ce an bashi 100,000 akan kwantirakin wani fim, sai dai har yanzu bai shirya yin fim ɗin ba, inda ya ce ba shi ne ya cinye mai kuɗi ba tunda ba shi ya bashi kuɗi ba kuma ba tare da kun yarjejeniya ba. Allah ya kyauta. Za mu zo mu karɓi ra'ayoyinku a sashinmu na tsokaci akan wannan rahoton. Gefe kuma bayanai na nuna cewa an yi garkuwa da jarumar mata Sadiya Haruna. Idan ba ku manta ba, a ɗazu ne muka kawo muku labari na jarumar mata Sadiya Haruna bayan fashe wata da kuka na kokawa akan sace kaninta mai suna Umar, inda take kokarin nuna cewa an yi kokarin watsa mata acid a fuska, sannan kuma bata nuna alamun cewa an kawo mata dauki ba, ko kuma akwai wanda suke zargi akan yin al'amarin. Tana kuka akan cewa bai kamata a sace mata kanin nata ba, kuma ba a yi mata da wani bayani ba har yanzu. Da farko dai jarumar ta ci gaba da bayanin cewa acid din da aka kokarin zuba mata don ya kone mata fuska, Allah ya kiyaye ta, sannan kuma ya tsare ta daga faruwar wani al'amarin. Sai daga baya kuma muka sabu wani bidiyo sabo da aka saki cewa Umar din kanin jarar sai da Sadiya Haruna ya bayyana bayan an yi kokarin sace shi din. To Allah dai ya kyauta. Za mu zo mu ci gaba da karɓar ra'ayoyinku akan garkuwar da ake tunanin an yi da jaruma Sadiya Haruna. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine zuwanka na farko a tashar, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don sanar da kai da zarar mun dora sababbin labarai da bidiyo. Mun gode da kasancewa da mu da kukai.